wani annabi ne babansa annabi, kakansa annabi, baffansa annabi, sannan ɗan shi annabi? Bin Ali, wannan tambayar naka yayi wuya. Kin bani gari? Na baka gari. To annabi Yaqub ne, ɗansa kuma annabi Yusuf, babansa annabi Isa, kakansa annabi Ibrahim, baffansa Ismail. Ko ka ga mu menene sunanka? Bin Ali. Rayuwa ɗana ta fiye min komai. Ni ɗan jarida ne, na yi aiki a gurare daban-daban. Ban Ahmad, ashe za ka iya kwanciya baka san inda ɗanka zai kwanta ba. Wani abu ne haka? Sai ka ce kai kaɗai kake da ɗa? Dukkan mu fa anan muna da 'ya'ya. Ranke daɗi. My friend, that is no ranka daɗi. To amma wannan ita ce magana gaskiya. Ba wani maganar gaskiya.